duk wanda kake faɗa din nan ka lissafa su kusan 80-90 cikin 100 na son su zama gwamna ne a cikinmu. Sun gudu sun bar gwamna, wasu da yawa daga cikinsu saboda abba ne yanzu gashi can abba ya je ya tarar da su ya zama shugabansu. Kuma har yanzu ban ji sun fita sun bar gurin sun taho wani guri daban ba. Dukkanin waɗanda suka bari dinnan a inda suka je din ana rabon gwamna ma ba wanda ya isa ije gurin da ake rabon gwamna ma a tambayi shawararsa. Mustapha yana da dama kamar kowane ɗan jihar Kano ya sami duk abin da ake na bukata yi takara. Wannan na gaya wa mutane ni an rantsar da ni gwamnan jihar Kano 1999 da shekara 43. Mustapha sanda za a rantsar da su ba ma gwamna ba dipiti gwamna shi ma shekararsa 43. Saboda haka ni a guna ai walƙiya aka yi, na ga mutane da yawa, na ga mutane wasu ba dangin iya ba na baba ba ruwansu, su ba ma 'yan kwankwasiyar ba ne, suna ta suka. To tun da ka je wannan suna suka, to ni kuma daɗi nake ji ashe ma daidai aka yi. Bayan da wannan ya fita abinda suke ta cewa shine kamar a tsarin kwankwasiya akwai matasa da dama, sai su aka yi mamaki an ɗauko ɗanka na cikin kai, shine yawanci mutane suka fi magana a kai. To yanzu ɗana na cikina shine laifi? Mutum 69 ne a Kano tun 1999 muke fitar da mutane muke aikawa mutane. 69 nan yau na fitar da na 8 kenan. Wannan na 8 da muka fitar dinnan 69 sau 8 ɗana ya shiga su guda ɗaya. Jigajigai a jam'iyyar NDC a kwankwasiya ma dai za a ce sanata Rufa'i Hanga da kuma sanata Kabir Gaya sun fice daga siyasar kwankwasiya NDC sun koma jam'iyyar APC. Me ya faru ne tsakaninku da su har suka tafi APC din nan? Gaskiya babu wani abin da ya faru, kawai dai magana ce ta ɗan adam yanzu haƙurinsa ba shi da yawa. Ba ma yara ake faɗa ba, wannan dattawa ake yin magana wanda su ya fi kamata su gane muhimmancin haƙuri da dattaku. Amma ka ga abin da ya faru, shi mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga kowa ya sa abin da ya faru a zamansa sanata, kowa ya san mu muka haɗu muka yi aiki, Allah ya bashi, kuma muna ganin shi sai gode wa Allah. Dukkaninmu mun shiga cikin zaɓuɓɓukan nan na santarar Kano, har yanzu ba wani mutum ɗaya da ya maimaita sai shi. Kaga ya kafa ma wani babban rekod. A matsayina na shugaba, yanayin da muka samu kanmu a wancan lokaci aka bashi ba tare da ya ba da ko kwabo ba. Wannan yanayi ya zo muka duba muka gani abin da ya dace a halin da muka samu kanmu, mu ba shi mai girma former deputy gwamna Gawuna, wanda abu ne wanda mu muka zauna muka yi a leadership. Kuma mu da musamman kuma shi Kabiru Gaya shi ma ya shigo a daidai lokacin harkar zaben na ɗan takara. Duk abin da za mu bi dimokuraɗiyya an bi. Mutane a kudu shi wanda yake ji yake yi yanzu Kashim Batayya, shi mutane suka nuna kusan gabaki ɗayansu shi suke so su yi, kuma shi ma ya gani haka harkar dimokuraɗiyyar ta kasance. Yayin da kake ƙoƙarin ka bayyana cewa kamar sun yi gajan haƙuri, wasu kuma suna ganin cewa kun riga kun saryar da duk wata dama da za ku ba su ta tsaya takara, shi yasa shi musamman sanata Rufa'i Hanga ya neman ma kansa mafita tun da ku kun gaza samar masa da mafita ta siyasa. To, in kana so ka fahimci yadda abubuwa suke sai ka koma tarihi. A cikin tarihin da ni na sani a siyasar dai jihar Kano, tun daga ɗan Hassan wanda aka yi kokawa da shi shekara ta 2002 a lokacin zaben shekara ta 2003, ba wani wanda yake ya banmu ya samu nasara, babu shi. Wanda ma suka ɗebi mutane kamar shi gwamna Ganduje, ai kaga zaɓe da ya taso na shekara ta 2019, duk da mutanen da ya kama ya fita da su, kaga bai samu nasara ba, shi ma ya sani.
Haka shekara ta 2023 shi ma bai samu nasara ba. Yanzu kuma wannan ma da ake tafiya ita ce ma mu tafi kowanne sauƙi a gurinmu. Mun tabbata cikin yarda Allah ba zai samu nasara ba. Kuma kamar shi gwamna a Kano wanda ya bamu mu masoyansa, babu wani ƙwaƙƙwaran dalili sai tunanin za a ƙwatar masa zaɓe. Ba shi da wani dalili na tafiya wannan guri da ya bamu, kuma ya tafi bai ƙarasa ma wajen akushin ma bai kai musu sosai sun samu ba, na ji sun soma complain su ma. To haka su ma kuma wannan da suka zo ainihin suka koma ɗin wajen APC ɗin, dama daga APC suka fito suka shigo cikin wannan tsari na, musamman shi sanata Kabiru Gaya. Na ji ya yi magana ya ce na ce da shi zai zo za mu taho da shi Abuja. Ƙwarai da gaske, ai abin da muka so shi ne waɗannan mutum biyu mu taho da sunan Abuja. Yanzu muna ƙoƙarin kafa National Campaign Council. Irinsu ya kamata a yi, wanda ya mutum ya riƙe kaza ya riƙe kaza, yana da abokai a guri kaza, in an je haka za mu zo mu tafi mu je mu ta yi, mu nema gurin Allah kuma Allah zai iya bamu. Amma ka ji ai wani daga cikinsa yana cewa ya san ba za mu ci zaɓe ba. To ni da wani zo gaya mun haka sai na ce to ai dai a cikinmu babu Allah. Allah shi ne yake bayarwa kuma Allah shi yake karɓa. Amma dai mu muna sa rai ko muna nema a gurinsa ko muna ganin alama. Kuma na tabbata da sun shigo cikin wannan tsari da sun samu daraja can a gida, da sun samu daraja a nan, da kuma watakila in mun kafa gwamnati a Najeriya su ne manya a cikin tafiyarmu. Da wani zai ce misali a maimakon ku bar sa igiyar zato kamar shi sanata Rufai Hanga da aka yi tunanin da za ku bashi takarar mataimakin gwamna a Kano, sai aka ga ba ku bashi ba, kawai aka tsinci ɗanku na cikin ku kun ɗauka kun sanya. Kamar me yasa ne kuka hana shi takarar mataimakin gwamna kuka sanya ɗanku na cikin ku? To ai na yi bayani wannan, na gaya wa duniya, ina jin kai ne baka ji ba. Abu na farko dai shine da shi gwamna ɗan takararmu da shi Rufai Sani Hanga duka shekaru alhamdulillahi sun yi nisa. Wannan ita ce niyyarmu, amma bisa ga shawara sai aka ce ya fi dacewa saboda yanayin takarar, saboda yanayin cin zaben ma kansa, da yanayin tafiyar da gwamnati, saboda yanayin shekaru da yanayin jiki, ya fi dacewa a samu matashi wanda yake zai ɗebi zugar matasa a tafi da su, kuma yanda yake za yin aikin ya zo za a iyansa yadda ya kamata. Wannan ita ce shawarar da aka bamu a wannan lokaci, kuma bisa ga abin da suke faɗa na cewar duk inda kake son Rufa'i ko kake son Kabiru Gaya, mun san kana son Kano fiye da haka. Saboda haka wannan shine abin da ya sa shi tunani na Rufai Sani Hanga ya sauka a kai. Amma babban maganan ma ita ce mu duk tsarin da muke muna yin sa ne bisa ga cancanta, bisa ga dacewa, domin in Allah ya ba da aikin ma a yi shi yadda ya kamata. Saboda haka wannan su ne abubuwan da suka sa aka canja aka yi. Kuma wanda yake zaton a Kano ce dahir, ni nan abin da nake ba dahir ba ne, to ai kaga wannan yana da matsala. Bayan da wannan ya fita, abin da suke ta cewa shine kamar a tsarin kwankwasiya akwai matasa da dama, sai su aka yi mamaki an ɗauko ɗanka na cikin kai, shine yawanci mutane suka fi magana a kai. To yanzu ɗana na cikina shine laifi? Mutum 69 ne a Kano tun 1999 muke fitar da mutane, muke aikawa mutane. 69 nan yau na fitar da na 8 kenan. Wannan na 8 da muka fitar ɗinnan 69 sau 8, ɗana ya shiga su guda ɗaya. Kuma da ina ma tunanin watakila tun da aka faro a tsarin babu shi a ciki kwata-kwata, abin ne ya zo a haka, da kuma pressure daga International Secretariat na asa shi Mustapha.
amma daga baya sai nake ganin Allah ne ma ya taimake mu aka yi hakan, domin duk alaƙa kake da mutane, duk wanda yake sukan nan har yanzu ban ga masoyi guda ɗaya ba. Duk wanda yake sukan nan ko dai maƙiyi ko kuma wanda bai gane ba. To in kana siyasa kuma in kaga maƙiyanka suna sukar abu, to kana yin daidai kenan. Mustapha yana da dama kamar kowane ɗan jihar Kano, ya sami duk abin da ake na bukata yi takara. Wannan na gaya wa mutane, ni an rantsar da ni gwamnan jihar Kano 1999 shekara 43. Mustapha sanda za a rantsar da su ba ma gwamna ba, dipiti gwamna, shi ma shekararsa 43. Saboda haka ni a guna ai walƙiya aka yi, na ga mutane da yawa, na ga mutane wasu ba dangin iya ba na baba ba ruwansu, su ba ma 'yan kwankwasiyar ba ne, suna ta suka. To tun da ka je wannan suna suka, to ni kuma daɗi nake ji, ashe ma daidai aka yi. Saboda haka muna godewa Allah, wa'anda suke 'yan kwankwasiya ban ga wani ɗan kwankwasiya guda ɗaya a jihar Kano wanda yake rigima da wannan tsarin ba. Kuma sai mu gode wa Allah, mun taimaka wa 'ya'yan mutane dubbai, mafiya yawan ma wanda suke maganan mun taimaka musu, ba dangin iya babu na baba. Yau ɗana guda ɗaya ya shigo cikin sistem na zaɓe, suna ta haushi. To wannan sai in ce Allah na gode ma da na yawan rai, idan ba dan watakila ina nan da raina ba, da waɗannan abin da suke na yaƙar da sai sun ninka sau 10, domin yanzu su ba kwankwasiya suke ba mafiya yawa, su maƙiyanmu ne. To ina ruwanka da wanda muka sa, in mu mai daidai baka je ka kada mu mana zaɓe. Amma abin da wasu suke cewa shine, ya excellency, kamar wasu suna muku zargin kun cika faɗa da abokan siyasar ku, suna ba da misali da irin su Aminu Dabo da Professor Hafizu tsohon mataimakin gwamnan Kano da Professor Umar Faruk na Jami'ar Bayero, gashi kuma yanzu Sanata Rufai Hanga da ake ganin ya ba da gagarumar gudunmawa a tafiyar kwankwasiya. Duk in ka gan su ka tambaye su a rayuwarsu gabaki ɗaya me suka samu suka yi a wani guri in ba a kwankwasiya ba. Duk abin da suka samu, darajar da suka samu ta kwankwasiya ce. Ɗaya ke da. Na biyu su kuma ka tambaye su me aka yi musu, ba wanda zai ce da kai ga abin da aka yi masa. Ni abin da nake zato yanzu nake gani shine mutane na farko dai ba su da haƙuri. Na biyunsu mutane suna kai kansu inda Allah bai kai su ba, kuma mu mutane ba mu gani ba. Duk wanda kake faɗa din nan ka lissafa su, kusan 80-90 cikin 100 na son su zama gwamna ne a cikinmu. Sun gudu sun bar gwamna, wasu da yawa daga cikinsu saboda Abba ne, yanzu gashi can Abba ya je ya tarar da su ya zama shugabansu, kuma har yanzu ban ji sun fita sun bar gurin sun taho wani guri daban ba. Dukkanin waɗanda suka bari dinnan a inda suka je din ana rabon gwamna ma, ba wanda ya isa ije gurin da ake rabon gwamna ma a tambayi shawararsa, amma dai duka suna nan. Saboda haka muna godiya ga Allah, mu a kwankwasiya duk wanda ya ce namu ne mun yarda da shi namu ne, haka kuma duk wanda zai tafi sai mu ce Allah ya ba mu sa'a, domin ko me ya zama ba shi da ikon ya ce ba mu taɓa taimaka masa ba a harkar rayuwarsa ta siyasa. DCL Hausa.